To jama'a barkanmu da dawowa da fatan wasan koroso ya nishadantar da ku domin naga a cikin masu kallon ma wasu har takawa suke. To ko a cikin ku akwai wanda ya taba ganin wasan dambe idan ma dai ba ku taba gani ba yanzu zan nuna muku saboda haka mu je ga wasan dambe. Yamma ta kula da kyau, tabbata mai kyau, rayuwa ku duba da kyau ku haku, dura da rike agogo da kyau. Wani ta kula da kyau, wanda ture, sai da jiya musu, wanda ture, wanda dokar ido, yau wanda shaka mata moro, wanda ku da wanda Allah san zai faɗi ya faɗi. Ga shi nan gidan TV suna kallon ku, ga 'yan jaridu na suna turawa yanzu ba ku gaci cikin CNN. Abusa a sarki yau abusa ya abusa sun kamar ya jefe ka kisa ne ka fito waje kuma kisa ne ga tattan nan wannan tsakanin dan Ali da dan Ali da Ali ba ga wanda da kusa nan Ali da kude da Ali Bahare Ali dan Aliyu da dan Ali zaki da zaki sai mu ga wane ne da ke suran alin ne zai dauki alin da arewa ne dauki alin ko kuma na wannan ne ba ai alin rago ba alin rago ne Ali da Ali ta dabban nan ne ka zaburo kai kallo in ta bari aka sace ka kuma shikenan mu sai mu kewaya za mu baka ana jira Ali da Ali ta ba wa maki a shirin da sabar ta kasa da haka kowa na da 55 ta kuma kowa na lokaci na matasa ta Ali da Ali to ga dan wannan a cikin minti daya sun yi minti daya na dambe wani bai buge wani ba Ali da Ali lallai ka wannan abin ka gaba a tashi ba kowa tsoro ke malamai sun yi addu'a an shekar gaba da wuri wani abin a kai ta ga dabban nan dai minti ɗaya da rabi minti ɗaya da rabi daga nan zan mutum magana ba ta yi 6:20 zai garo da kuɗa ba akwai ɗoro 6:30 wanda ɗoro ne 6:30 ɗan dambe 6:30 lokacin an masa tashi ma zai gara dambe duk wasu suke su ba ta wallahi ɗan dambe ta ƙarfe yanzu ma an tashi ɗigan tana kuɗin abinci ne wallahi kuma an ba su rena ba za ka shiga da kuma sai karfe 6:30 to karfe da ake sallah bakwai saura yanzu kun yi minti biyu sauran kun minti ɗaya kun je hutu ko ba a yi hauka ba inna lillahi ga da wannan dan Ali da Ali Babi ka daina su babi lokaci ya yi busa daina su busa za ta je hutu na minti daya kowa ya je wurin kwamfuta zai fashi ba kowa ya je wurin kwamfuta zai fashi ba za ta je hutu Aliyu Allah wacce da za a kai amma da kuma da ya kace dan gwamna ayan gaba da na hawa iska da na hawa bori da na hawa da iya san su da ya tuka shi wanda ce wanda kashi turare ka ne kashi turare ne ka ba da dan gwamna an koma turbi na biyu dan Ali ta Ali Ali ta dan Ali Ali ta Ali
na nesa da burokan kallo su ne ake so yanzu a Najeriya matasa in da rasa bane in aka ce Ali da Ali amma so muke wani da girma a nan jihar Kano Ali da Ali wani ya kira na dubu ne ce mai yaya a tabbatar da tsakanin Allah Ali da ce ma aiba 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 wallahi la ilaha illallah la ilaha illallah ya mutu la ilaha illallah ya gaji Allah ya gaji wala hawla wala quwwata